janar Buhari mugun tsoho janar na gugun dando ba kawa musulmi daidai kankaran da ke sai jama'a gayya a dafa miki wace nauyi ba kwan mai doki kila a ci da kai a ci da iyali da dan mutaren daula shegiyar gida da yayan kanya da karatsa gari gara gobara ta ratsa ba za wala gan sheka kwado na ganin ki ya mutu goro bakin bera mai cire mu annabi calbi baka jaka mai tutsa da kayan alqur'ani da dan mutanen daula kai ta tabbata ga hijira ga awo yanzu tsaro ya yawaita noma ya gagara ga hijira ga awo ai da ma can na faɗa na ce muku mugu yake to yanzu ta tabbata ga hijira ga awo kai bari tsoho na gode sai an rauta gada bokan moho na gode ta shawo gangara kuma sai ta afga gada dodar ta tabbata duba dai yanzu yan garin rufa an firgita ga hijira ga awo dambala ta ɗauki wuta ma ta ki take wato ba ga awo dodar ta tabbata bakin tsoho na zuwa baba ashe kai harin garin ba da mugu yake bakin tsoho na sama dodar ta tabbata wallahi ga hijira ga awo Baba Buhari dodar tsohon ɗan ta'adda, Baba Buhari dodar ta ya ruguje arewa, Baba Buhari dodar bakin roho na daura, Baba Buhari kaji bai ajalin talaka, Baba Buhari kuje gaba ɗan Fulani, Baba Buhari dodar bakin roho na daura, Baba Buhari dodar ana ta kashe mutane yana tafiya zubuɗe, Baba Buhari dodar. Allah sarki, Allah mara iyakar iko, Allah ka mana maganin tsohon nan wanda bai ce amin ba, duk irin adalcin da yake da shi Allah ya tsamar irin adalcinsa. Billahi laji aka hada adalcin ba hada alƙur'an ba zai cika kofi ba. Allah gaba ɗaya mutuncinsa da darajarsa da adalcinsa da tsoron Allahnsa da aikin ladan da ya bata kai kullun lemo ba. In ku akwai da mai ja to yake na ya ilime ni ci, tabbas alƙur'an. Janar na godi wandon gwanzo ba kawa musulmi daidai ke gyargyada da yayan kanya ni inda tsohon da yake burge ni wallahi talla wuri ɗaya ne dama kafin ya waye da ya ga mana ce mai azumi uku ni wallahi talla mun dauka na lada ne shegen a hetire ni yake mana alquran wallahi talla a hetire ni yake mana wata ranar na taba haɗuwa ya je kasuwa aka ce shinkafa nawa aka ce 250 sai aka kama yi sai baba ya ce ina hau za a siya 1000 mun dauka buhu ne a he mudu yake ne ba a kare ba wallahi tallahi wannan tsoho Allah dai kai mana maganin tsohon nan salamu alaikum dodar ta tabbata ga menene ga hijira ga awu